Kamar da wannan lokaci a yau zan nuna yadda mutum zai iya rage ma wayan shi shan data. A wasu lokutan da dama za ka ga application wasu za ka ga suna ta cin data ko suna consuming data ba tare da ka sani ba. Za ka ga mutum ya saya data amma datan shi irin ka saya na sati ɗaya amma za ka ga cikin kwana 2 ko 3 ya ƙare. So akwai wasu application wanda suke shan wannan datan ba tare da kai ka sani ba, wanda idan ka bi wannan hanya ka rurrufe su ko kuma ka kukkule su to za ka ga datan ka yi ma afki. Da farko mutum zai zo ya shiga a cikin setting nashi haka, zai zo ya nemo shi. Misali yanzu ga shi, yanzu misali ga nawa setting anan kowa na ganin shi gashi, sai ya zo yana buɗe ma sai ka jira shi. Yana zuwa zai kawo ka wannan fuskan, za ka ga inda aka rubuta app and notification gashi, inda aka sa apps and notification. Za ka zo kana shiga a wurin, za ka zo sai ka taɓa shi ya buɗe haka. Yana buɗe ma haka gashi nan za ku gani gashi nan a farko ga sunan za ku gane inda aka rubuta gashi see all apps gashi nan, sai ka zo kawai ka cire shi. Kana buɗe shi zai kawo ka wannan fuskar. To da ya kawo ka wannan fuskar ga duk application wayanda ake da su akan wayar ka ga sunan za ka gani ga sunan ga su kowa na gani haka. To anan ne za ka zo duk irin application masu muhimmanci za ka zo ka kashe su. Idan ka kashe su to datan ka zai rage saurin ƙarewa, domin za ka ga a wasu application ɗin suna cin a background ko da baka buɗe ko baka amfani da application za ka ga datan ka zo na amfani. Amma idan ka zo yanzu misali gashi ana wurin WhatsApp na, to kana zuwa gashi sai ka zo ka shiga nan inda aka sa data usage gashi anan, kana shiga ana wurin data usage gashi nan sai kai. To gashi nan in kun kula gashi nan da aka rubuta background data, to gashi ni wannan na riga na kashe shi. To idan ba ka kashe ba ko da baka amfani da application datan ka tana tafiya. Yanzu misali gashi idan na kunna shi a haka, to yanzu a haka ko da bana amfani da WhatsApp application nawa data na nan yana tafiya ba tare da na sani ba. Amma da na zo na kashe haka to ba ta amfani. Dole sai application wanda kake amfani da shi a wannan lokacin shine datan shi, shine za a ci ma data. Amma idan ka zo ka kashe shi to wannan datan naka ba za a ci shi ba. Yanzu misali gashi, yanzu gashi WhatsApp na kashe shi, duk wasu na kashe. To yanzu misali bari yanzu gashi misali in dubi wani application yanzu haka misali gashi, yanzu gashi wannan my Airtel gashi na yanzu na zo anan gashi ta wannan buɗe take gashi nan. Kun kula a background ma data da ake ci gashi nan 74.25 gigabyte. Yanzu gashi nan sai in kashe shi a haka gashi, sai in kashe. Sai yanzu shi ma wannan my MTN shi ma sai yanzu in shiga wurin data usage gashi nan sai yanzu in kashe shi a haka gashi don haka gashi nan offer mini sai yanzu ita ma sai yanzu in kashe gashi don haka za ka zo gashi offer mini gashi messenger nawa gashi shi ma gashi. Don haka za ka bi su haka, za ka zo duka ka bi su ka kashe gashi. To haka za ka yi duk wani application naka, za ka je gaba ɗaya ka bi su, za ka je ka kakkashe. Idan ba haka kai ba to ko ka saya data ba za ka ga afkin shi ko kuma za ka ga ya daɗe ma a lokacin ba. Don haka za ka je ka yi duka kashe. To da zaran ka kashe duk application ɗin da baka amfani da shi ba zai iya ci ma data. Ta haka ne datan ka zai ma amfani kuma ya ma afki a ga lokacin da ka sayi shi bai ma saurin ƙarewa ba. Ƙarshen bidiyon mu na yau kenan, mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta mai suna Hamid Tech TV. Sai anjima.